To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yawa, kamar yadda muka saba kawo muku bidiyoyi akan yadda za a yi ku buɗe wayoyin yan uwanku ko kuma makusantanku bayan Allah ya yi musu rasuwa ko kuma bayan sun samu rashin lafiya ko na tabin kwakwalwa ko dai wani abu haka wanda ba za su iya buɗe wayoyin ba kuma ku ba ku san security ba kuma ba ku san Google account ɗin da yake kai ba, ko kuma akwai dalilai da yawa da za su iya sa gaskiya a buƙaci buɗe waya, a buƙaci cire security waya ba tare da an san Google account ɗin da yake kanta ba kuma ba tare da an san account ɗin da yake kanta ba. Kasancewar Google ya kawo tsarin idan ka yi wafin ɗin wayarka to gaskiya ba za ka sake amfani da ita ba sai ka kawo account ɗin wanda ya fara amfani da ita yake kai kafin na kai amfani da ita. To dalilin haka ya samu ka kokari muna binciko muku tare da zakulo muku yadda za a yi waɗannan abubuwan ku magance su ba tare da wata damuwa ba, amma ya kasance ku kwana da sanin cewa muna yin wannan ne domin faɗakarwa ko kuma ilmantarwa ba don cutarwa ba, saboda haka ya samu ke gargaɗi ko da lokaci mai da wani ko wata su yi amfani da wannan hanya don cutar da wani ko wata ba. To yau kamar yadda muka saba, yau ma za mu kawo muku bidiyo ne akan yadda za ku cire ma waya Itel P36 account ba tare da kun san wani irin account ne yake kanta ba. Za mu nuna muku yau yadda za a yi P36 ta buɗe ba tare da kun san wani account ne yake kanta ba. Da farko da abin da za ka yi shine idan ka yi wafin din Itel P36 za ta nuna maka nan wurin, idan ta nuna maka nan wajen to shikenan sai ka zo ka taba nan wurin da aka rubuta get started din nan. Dan ka taba get started din sai ka zo nan ka taba skip ga ko to zai nuna maka nan wurin. Dan ta nuna maka nan wajen to abinda ake so ka yana shine sai ka zo nan wurin da aka rubuta all network din nan, sai ka zo ka shiga nan wurin network din da kake so kai connecting din wayar da shi, sai ka zo ka taba misali wannan namu bara mu ga shi ne. Dan ta nuna shi to shi sai ka zo nan ka taba shi sai ka sa password din network din sai mu yawa to shikenan. Yanzu kun ga gashi mun sa password din network din mu, zai ce mu dan jira yana connecting, sai mu dan jira mu ba shi lokaci ya gama, sai mu dan jira shi ai ya gama connecting. Dan jira mu ga yawa, sai mu dan jira ya gama wannan shi ma installing update, sai mu dan jira shi ma mu dan jira sai mu ga akwai matsalar network amma bari mu ga yawa. Bayan ya gama zai nuna wurin, kun ga yanzu zai nuna haka. Idan ya nuna haka to shi nan wajen sai mu zo mu taɓa don't copy, sai mu ƙara ɗan jira shi just a second, sai mu ɗan jira yawa cikin info. Kuma yanzu zai nuna yanzu a ce ba san wannan password ɗin ba kuma ba a san Google account ɗin da yake kan wayar ba, kuma ko gashi to shi kenan sai mu zo mu dawo baya, sai mu dawo baya, sai mu zo nan mu dawo baya. Yau kun ga yanzu idan muka zo nan muka dawo nan wajen to shi kenan sai mu zo mu taɓa nan wurin da aka rubuta emergency call ga ko to idan ya nuna nan wurin to shi sai mu zo mu sake mu taɓa nan wurin emergency information din nan, kun ga ko gashi zai nuna nan wajen to shi sai mu zo mu taɓa nan wurin, kun ga ko yawa. kun ga yanzu kamar da kuke gani ya nuna nan wurin ko to shikenan sai mu dauko layi sim card din mu wato ko yawa zai wajen yawa kamar da za ku gani ya nuna nan wajen to abin da za a yi sai mu buƙaci sim card, shikenan sai mu yaka, sai mu jira mu ciro wajen saka layin ko cikin, sai mu yaka, sai mu zo mu ɗauki layin mu sai mu saka layin ciki, mu zo mu saka sim card din a jiki ko to shi sai mu zo mu saka layin yawa. Dan mun yaka kun ga yanzu mun saka layin to shi sai mu zo mu taɓa nan wani add contact din nan,
shikenan sai mu dan jira. Kun ga yanzu gashi sai mu dan jira yayi search yayi loading. Yauwa kamar yadda za ku gani idan ya gama loading zai nuno muku nan wurin. Kun ga yanzu gashi zai nuno mana, to shikenan sai mu zo mu dauki number ɗaya daga ciki sai mu dauki wannan. Kun ga ko, kun ga yanzu haka idan muka dauki wannan wurin to shikenan sai mu zo mu sake mu taba nan wurin. Kun ga ko, yawa kun ga zai nuno mana nan wajen idan muka taba shi ko, to shikenan sai ku zo nan wurin da dot din nan guda uku. Kun ga su ga su nan, kun ga shikenan sai mu zo mu taba su. Kuma muna taba su zai nuno mana nan add to blacklist ko kuma share, to shikenan sai mu zo mu taba nan wurin da aka sa share din. Kun ga sai mu zo mu taba shi. Kun ga idan muka taba zai nuno mana nan wurin ko, to shikenan sai mu zo mu shiga nan wurin sai mu zo mu danne shi ba. Kun ga kuma gashi zai nuna wannan abubuwan, to shikenan sai mu zo mu shiga nan da aka rubuta app info din nan. Kuma sai mu dan jira. Yau sai mu zo mu duba inda aka rubuta notification. Kuma gashi nan notification sai mu taba shi. Kuma idan muka taba nan wurin da aka rubuta notification to sai mu zo mu duba nan inda aka rubuta additional settings in the app sai mu zo mu shiga. Kun ga ko, yawa kun ga yanzu an nuna nan wajen, to shikenan sai mu zo nan wajen sai mu zo mu shiga ciki. Sai mu zo nan inda aka rubuta help and feedback sai mu taba shi. Ko sai shikenan sai mu idan mun taba shi sai mu dan jira. Yawa kun ga yanzu yadda zai nuna mana nan, to shikenan sai mu zo nan sai mu shiga, sai mu dan shiga nan wurin. Yawa to idan ya nuna shikenan sai mu shiga nan wurin describe your issue, sai mu shiga nan wurin search din sai mu rubuta use. Kun ga yanzu gashi zai nuna wannan rubutun da sama sai mu taba shi. Shi ke idan mun taba shi sai mu dan jira shi. Kun ga yanzu haka zai nuna nan wurin ko, to shi ke idan mun shiga sai mu zo mu taba nan kan wayar kenan sai mu sake idan ma bai bude wayar wasu shi ke. Kun ga yanzu zai nuna sai mu zo mu taba nan wurin. Shi ke sai mu zo mu taba nan wurin watch later din nan sai mu taba shi sai mu dan jira. To wannan hanyar ba za ta yi ba, bari mu canza wani wuri. Yawa kun ga to yanzu wannan hanyar da wuya ba za ta yi ba, to shi kenan yanzu kar ku damu, kar ku samu damuwa idan ya nuna wajen ko bai yi ba, to shi kenan sai ku zo ku taba nan wurin. Kun ga wannan wajen wurin alamar share din nan sai ku taba shi. Kun kuna taba shi kenan zai nuna muku nan wuraren ko, to shi kenan ya nuna wuraren shi sai ku taba wannan wurin da aka rubuta Google Go din nan. Ga shi kenan da ya nuna wurin ko ka taba shi kenan zai sai ku taba nan da aka rubuta use without Google account sai ku taba shi use without Google account. Kun ga ko, so shi sai mu dan jira ina rubutu mana shi sai mu zo mu taba nan da aka rubuta done din nan. Kun ga gashi yawa done sai mu taba shi kenan yanzu. Kun ga an nuna nan wannan ko, to shi sai mu zo nan wurin search nan sai mu zo kuma sai mu goge abin da yake nan wajen ko, shi sai mu rubuta Alamazon. Kun ga gashi ko mun rubuta Alamazon. Kun ga yanzu zai nuna nan haka idan mun rubuta Alamazon ne, to shi sai mu zo nan sai mu shiga nan wurin da aka rubuta nan Alamazon services. Kun ga shi sai mu shiga. To idan mun shiga kun ga zai nuna nan wurin haka zai yi searching sai ya bude ke mana website din, zai bude ke mana site din duka. Kun ga gashi, to shi idan ya bude ya wannan idan ya riga ya bude ke dai ka website ne wanda ake koyar da abubuwa yadda za ku yi wasu abubuwa da Hausa da yaren ku game da wanda suka shafi wayoyin ku da kuma na'urorin ku dai duka gaba daya. Website ne yana da amfani sosai, sai ku rinka yi kuna ziyartar shafin domin karuwa ko kuma domin karanta wasu bayanai game da na'urorin ku. Kun ga yanzu bayan idan kun shigo nan cikin wurin kun ga ko, kun ga yadda yake, to shi sai ku zo ku zo nan ku taba nan wajen wurin wannan guda uku din kun ga su, shi sai ku taba shi. Kuna taba shi haka zai nuna muku hakan ga, sai ku zo ku taba nan open in browser din nan sai ku taba shi. Kuna taba shi kun ga zai kawo ku daidai nan wurin ko, to shi sai ku shigo sai ku zo nan sai ku zo ku ƙara ku taba nan sai ku zo no thanks din nan. Idan kun taba no thanks din nan shi kenan zai ci gaba. Yau kun ga yanzu zai dawo da ku nan wurin ko, to shi sai ku zo ku taba wannan digo din guda uku. Kun ga sai shi sai ku taba su. Kun ga ko, to shi sai ku taba new
new tab din nan, new tab kun ga gashi haka ko. To shi sai ku zo nan wurin search din nan, rubuta sai ku sake ku search rubuta frp file / bypass. kun ga shi sai ku zo ku taba shi. Idan kun yi haka zai nuna muku nan wurin, to shi sai ku zo ku taba shi, zai ku dan jira tukuna sai ya bude. Idan kun riga kun taba shi sai ku dan jira shi ya bude shafin duka. Yau kuma idan ya bude shafin zai nuna wurin haka. Idan kun yi haka to shi sai ku zo nan ku taba nan wurin da aka rubuta Google account manager 8 9 10 sai ku taba shi. ko da mun taba shi nan tallace ko shi sai mu zo mu kawar da ita. Yau shi sai mun nuna mai muna bukata ya zo ya ajiye mana Chrome din ta je ta ajiye mana file din cikin application din cikin wayar mu. To shi sai mu tanna mata allow ba da dama, to mu tanna nan okay. Idan muka danna okay kun ga yanzu ya riga ya sauka cikin wayar ko. To shi sai ku sake dawowa nan wajen da aka rubuta bypass FRP din nan 1.0, bypass FRP 1.0 sai ku taba shi ga. To shi gane shi ba sai ku jira sai ku bashi dama, kuma shi ma kuna bukata aje shi ciki. To shi ga idan kun gama yin haka to sai ku zo nan wurin wannan point guda uku. Idan kun taba su kun ga haka to sai ku zo nan wajen aka rubuta download sai ku shiga ciki. Kuna shigowa nan wajen zai nuna kuna, to sai ku fara da wannan. Kun gani shi Android 8 9 10 sai ku shiga, sai ku ba Chrome da dama ku ce kuna bukata ya rinka install na application akan wayar ku. To shi sai ku shiga sai ku buɗe ba shi dama haka. So shi sai ku dawo haka. Yau kun ga idan kun yi haka zai nuna wajen shi sai ku installing, sai ku danna installing. Kun ga idan kun danna installing shi sai ku dan jira shi, dan jira kaɗan second sai ya gama. Yau kun ga yanzu ya riga ya gama sai ku danna cancel. To shi sai ku rubuta nan done. Idan kun yi done din nan to shi sai ku zo nan sai ku shiga nan wani FRP bypass sai ku zo shi ma sai ku danna mai installing. Dan ya gama installing din yawa kuma shi ma sai ku danna nan wajen cancel. To amma shi nan open za ku saka, sai ku shiga nan wani aka rubuta open. Yawa sai ku dan jira. Kun ga yanzu yana nuna open din zai nuna wurin. To shi sai ku zo ku taba nan wurin, sai ku taba wannan point guda uku sai ku rubuta browser sign in, sai ku zo nan sai ku ba da okay. Sai ku dan jira ya gama loading, dan jira. Yawa kun ga zai nuna muku nan wurin. To shi sai ku zo nan wurin saka email, sai ku saka working email din ku, wato email din ku wanda yake amfani, wanda kuka san shi kuma ku san password din shi. Misali yanzu wai muga sai na amfani da wannan namu sai mu saka kun ga ka. To shi sai ku je kawai next, sai ku dan jira zai nuna wajen za ku saka password. kun ga yanzu nan wajen za ku saka password din na ku email din. To shi sai mu saka password din, bari mu saka password din. kun ga yanzu mun ga saka password din. To shi sai mu je mu danna next. Yawa sai mu danna shi next. kun ga yanzu one moment sign in, sai mu dan jira, sai mu dan jira shi kadan. Yawa kun ga yanzu shikenan yana yi haka. To shikenan abin da za ku yi kawai shikenan guda ɗaya ne shikenan sai ku zo ku danna nan wurin kashe wayar. kun ga gashi ga wurin kashe wayar. Bara ina zo bari mu ga sai ku zo ku danna. Yawa kun ga zai nuna muku nan wajen. To shikenan sai ku ka danna wajen kashe wayar. kun ga shikenan sai ku kashe wayar. Idan ku kashe ta shikenan sai ku dan jira ta gama tukunna ta dauke. kun ga yanzu wayar ta riga ta dauke kenan. shi sai ku sake kunna ta. yau kun ga yanzu mu sake kunna ta. shi sai mu jira wayar ta sake ta dawo. sai mu dan jira kaɗan, dan jira a wayar ta gama sacin ta dawo. yawa to yanzu kamar yanzu za ku ga gashi. sai mu dan jira kaɗan. yawa mu dan jira kaɗan, kaɗan jira ta, kaɗan jira sai ta gama wannan tukunna. dan jira mu ga. yawa kun ga yanzu idan ta gama kun ga za ta sake dawo da ku nan wajen. To shi sai kawai mu je next, sai mu je start, sai mu danna shi wannan nan wurin start din. mu danna wajen start din shi sai mu tsaya mu dan jira nan just a second din nan. kun ga yanzu gashi
yawa to shi gina kunga yanzu zai nuno nan wajen wurin wifi din. Idan ya nuno nan wajen wurin wifi din to shi gina sai ku zo ku taba nan wurin da aka rubuta skip kunga ko yanzu shi gina sai mu zo continue. Idan nan wajen continue sai mu dan jira tukunna kunga sai mu dan jira yawa kunga yanzu zai nuno mana nan sai mu je nan sai mu kara mu shiga nan wurin yawa to shi gina sai mu zo nan skip din nan wajen aka sa skip sai mu zo mu shiga skip anyway kunga sai shiga nan sai mu sake ko mu je skip din sai mu zo not now sai mu je skip anyway again kunga ko sai mu dan jira shi kadan mu dan jira just a second mu dan jira shi ya gama tukunna dan jira ya gama wannan loading din yawa. Idan ya gama wannan loading din shigen sai mu je mu danna agree yawa to shigen sai ka zabi kasar da kake dan ya nuna maka na waje sai ka zabi da yake mu muna Nigeria shigen sai mu dauki Nigeria yawa gashi shigen sai mu je mu bashi next din Nigeria kan yawa kun ga yanzu kuna bashi next din sai ku dan jira shi kun ga abin zai nuno sai mu dan jira yawa yanzu yana sai ta screen din wayan mu sai mu dan jira kadan yanzu ina gama mu dan jira kadan dan ƙara dan jira kadan yawa shikenan kun gani daga kun yi haka shikenan insha Allah wayar ta riga ta budu ba ku da wata matsala insha Allah. Daga nan za ku ci gaba da amfani da wayar ku lafiya kalau. Wayar P36 kun ganta ga wayar kenan Airtel P36 kun ganta Airtel P36 kun ga yanzu wayar ta riga ta kammala ta riga ta gama buɗewa. Abinda muke so da ku kuma za mu ci gaba da yin gargaɗi da muka saba yi. Wannan bidiyon muna yin shi ne domin faɗakarwa ko kuma domin amfani da wannan hanyoyin ta wajen da ya kamata ko kuma ta wajen wanda ya zama dole su yi amfani da wannan hanyar ba mai da wani amfani da wannan hanyar don cutar da wani ko wata ba. Idan mutum ya yi ba ruwanmu ba yawonmu ba ruwanmu. Assalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin kallon kyawawa da kuma faɗakarwa daga wannan tasha. Taba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan